wasu 'yan Najeriya da kayi magana su ce Nijeriya za ta yanke wutar lantarkin da take bawa Nijar, Nijeriya za ta yanke wutar lantarkin da take ba mu, waye mutu waye tashi. To wai ma waye ce muku Nijeriya saye ma Nijar wutar nefa take yi? Tsakanin Nijar da Nijeriya kuɗin haraji ne kawai da Nijar take biya na injunan wutar lantarkin da take amfani da su da ke kange a Nijeriya. Domin Nijar tana da nata injunan mai bata wuta a ƙasar. Duk a cikin dam ɗin a kange a Nijeriya, wanda duk an gina su ne tare da kafa injinonin da yarjejeniya tun kafin samun incin kai. A cikin yarjejeniyar, Nijeriya ba ta da incin katse ma kowace ƙasa wuta a cikin ƙasashen biyu. Zai iya yiwuwa tun lokacin da aka samu saɓani tsakanin Saini Kunce da Buhari da a yankin mu Nijar wuta. Don haka 'yan Nijar kan wanda ya sake cika muku bakin cewa Nijeriya na bin Nijar bashin huta, yawwa, ko kuma wai za ta daina sayar ma Nijar da huta, haba. Kawai dai idan ka ga mutum na ta magana akan abin da bai sani ba, kawai ka sa mishi na gani, yawwa. Domin abu ne wanda yake sananne yana nan a ko'ina, ka je ka yi bincike. Wata sabuwa, Najeriya ta yanke wutanta da take ba Nijar haya. Babu Tinubu, wallahi ka dawo cikin hayyacinka, Allah ya ƙara ma shekara 60 nan gaba don ka ga ƙarshen ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli halin. Allah muna godiya gare ka da ni'iman da kai ma ƙasar mu Nijar. Ba matsiyaciyar ƙasa ce ba, ba talakiyar ƙasa ce ba, matsiyata ne muka samu a cikin ƙasar mu waɗanda suka rike mata wuya, saura suka rike mata hanci, ta kasa ta yi numfashi mai kyau. Ƙasar mu Nijar, 'yan Nijar ku buɗe kunnuwanku da kyau. Amma kafin in muku bayani 'yan Nijar, 'yan Najeriya mu da ku 'yan uwa ne, wa da ƙane, ku musulmai ne, mu musulmai ne. A duk duniya bamu da waɗanda suke kusa da mu kamar ku. Ga ku 'yan uwanmu, auratayya ya haɗa mu, kasuwanci waye mutuwa taso duk ya haɗa mu iri ɗaya. Kar ku yarda wannan karkataccen tsohon Tinubun wallahi ya haddasa gaba tsakaninmu. Kar ku yarda wannan karkataccen tsohon Tinubun ya haɗa gaba tsakanin Nijar da Najeriya. Kira na ƙarshe kenan. Abu na gaba 'yan Nijar, ku ce alhamdulillah ala kulli halin, ku yi farin ciki ƙasan ku saboda ba matalauciya ce ba. Arzikin Iraniyon ana yin manya-manyan makamai da shi, muna da shi a ƙasan mu ta Nijar. Arzikin Iraniyon ana yin bindigogi masu kyau da lafiya na zamani da shi. Arzikin Iraniyon ana wuta da shi ta lantarki a raya ta ba ƙasashe bila adadi wuta a ƙasanku. Don haka shi yasa Faransa ta kafe a bayan wannan juyin mulkin take so a dawo da shi don ta ci gaba da satan arzikinku. Saboda ko a can ƙasar Faransa tana ba manyan ƙasashe wuta da arzikin da take sata a ƙasanku na Nijar idan ba ku sani ba. Wannan rashin wuta da za a yi muna na 'yan watanni, kar mu damu, in Allah su yarda za mu samu liberté mu kuma ƙasar mu za ta ci gaba, za mu kwato incin kanmu saboda Nijar ba cikin inci muke ba. Muna jiran dai waɗannan sojawan Allahu subhanahu ta'ala ya taimaka musu, ya kama musu, ya ba su gudunmuwa 100%. Allah ya taimaka musu da sauran ƙasashe a kama musu, mu samu ƙasar mu ta fito daga cikin waɗannan azzalumai da suka rike ta. Wani abin farin ciki na gaba, saboda idan wani ya zamo makiyinka, wallahi wani zai zamo masoyinka. Wanda kake tunani ya zamo makiyinka, wataran shi zai zamo masoyinka. Ba an rufe ma Nijar bododinta ba, ta sama da ƙasa, shige da fice an rufe. To ƙasar Libya ta buɗe, Algeria ta buɗe, Burkina ta buɗe, dama ba su rufe ba, Mali har da ƙasan Chad ita ma ta ba ku dama ku shiga ku fita. 'yan Nijar ku je ku yi sayyanku. Rabbi ya hafazkum jami'an ya atikum saha wal afiya. Vive le Niger. Har da ban iya Faransa ba, ina nan ina koyo kuma sai iya. Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali.